Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ‘yan shi'a muna son ka. Ya Hussein, ya Hussein. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل الفاتحين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بوصالنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثار أعمائنا من مسلمين آل بيت محمد عليه السلام. Da farko muna taya al'ummar musulmi jaji baki daya, kuma muna taya maraji'anmu baki daya, da kuma muna taya sahibar asibar zaman jaji na wannan musiba ta sami al'ummar musulmi baki daya na shahadar jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan bagiri da ake kira Karbala Muqaddasa. To a wannan muhadara din abin da zamu tattauna akai shine gudunmuwar da Muslim bin Aqil ya bada wannan waƙi'a ta Karbala da kuma darussan da ke cikin wannan gudunmuwar da Muslim bin Aqil ya bada. Da farko zan fara da magana akan waye Muslim. Da yawa an ce Muslim bin Aqil suna jin Muslim bin Aqil, amma wane ne shi? Akwai bukatar mutane su san waye Muslim bin Aqil. Muslim shine dan Aqil bin Abi Talib, kamar yadda ya zama cewa Imam Hussein alaihi salam zan dan Ali bin Abi Talib, sai zama cewa Muslim da Imam Hussein sun haɗu a wajen kaka, dukkan su jikokin Abu Talib salamullahi alaihi. Saboda haka gabaki ɗayansu da Imam Hussein alaihi salam da Muslim duk cikin ahlul bait alaihi salam suke. Saboda haka duk abin da aka yi wa Muslim an yi wa ahalin gidan manzon Allah, saboda shi ma bangare na ahalin gidan manzon Allah. Menene rawar da Muslim bin Aqil ya taka a cikin wannan waƙi'a ta Karbala? Kamar yadda aka sani cewa bayan abubuwan da suka faru a Madina a lokacin da Muawiya ya rasu, ya yi ƙoƙarin naɗa ɗansa Yazidu. Bayan naɗa ɗansa Yazidu, shi kuma ya sanya wakilansa na ɓangarori da wanda su yi mai'a da wajen mutane guda biyar haka, irin su Abdullahi bin Umar da Muhammad bin Abubakar, daga cika da Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein alaihi salam da yake bayanin yana da tsawo, za a yi shi a takaice. Bayan wato jayayya mai tsawo da ta gudana tsakanin Imam Hussein da Yazidu ko da wakilin Yazidu da ke Madina, ya zama da cewa ƙarshe dai Imam Hussein bai bai'a ba, ya nuna cewa shi irin shi ba zai mai Yazidu bai'a ba. To ƙarshe ya zama mataki na ƙarshe shi ne Imam Hussein zai bar Madina, sai ya zama cewa ya yi wannan bai'a din bai nufi Madina, a yi nufi Makka, ya bar Madina ya nufi Makka. A can Makka ne mutane daga ɓangarori daban-daban, garuruwa daban-daban suka yi ta aiko da takarda na cewa yanzu suna su Imam Hussein alaihi salam ya je inda suke za su yi masa bai'a, ya ci gaba da koyar da al'amarin addini a can, irin su Kufa da Basra da gurare daban-daban inda addinin musulmai suke, tunda sun samu labarin cewa Muawiya su kuma su ba su goyi bayan a ce Yazidi zai zama halifan musulmi a wannan lokaci ba. To daga cikin guraren da suka mika wannan takarda akwai Kufa. Ya zama Kufa tana cikin guraren da suka aika da takardu na cewa yanzu Imam Hussein alaihi salam ya je can, za su yi masa bai'a, ya ci gaba tafiyar da al'amuran addini a ciki. To sai zama Imam Hussein alaihi salam ya aika da wakilai da jakadu wa'annan garuruka domin su tabbatar da al'amarin mutane ɗin, shin takardun da su aiko na cewa shirye suke, da gaske shirye suke. To sai zaman cewa wanda Imam Hussein alaihi salam ya aika a Kufa shine Muslim bin Aqil. To kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru da Muslim a Kufa za mu ba da bayanin a takaice saboda lokaci. Imam Hussein alaihi salam shi Muslim da ya tura Muslim, lokacin da Muslim ya isa Kufa, lallai ya tarar da mutane da yawa kuma sun tattaru
domin yanzu sun zo su yi masa baya akan cewa lallai suna so Imam Hussein alaihi salam ya ta Kufa. So Muslim ya karbi wannan baya din daga gare su. Daga cikin riwayar da Ibn Abbas al-Bajali yake ya kawo cewa sun kasance tare da Muslim a lokacin da suka fita ga Ubaydullah ibn Ziyad. A wannan lokacin sun kai mutum dubu hudu lokacin da wayanda suka yi Muslim baya a wannan lokacin, saboda yawan su dubu hudu a wannan lokacin mutane masu yawa. To da suka yi wannan bai'ar, Muslim sai ya aika da sako zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, saboda abin da ya gani a zahiri shi cewa da gaske sun yi bai'a. Ya aika da sako zuwa ga Imam Hussein alaihi salam cewa su a lokaci guda kuma labari ya je ma Yazidu cewa ba fa abin da ke faruwa, cewa yanzu ɗan shi'a sun tattaru don yanzu Imam Hussein alaihi salam ya je can su ci gaba da yi masa bai'a, kuma in dai ya je can to maganan a ci gaba da yi wa Yazidi biyayya a Kufa ba ta, za a kuma yanzu ana yi wa Imam Hussein ana yi masa da'a, zai zama shi ne mai faɗa a can. To sai zaman cewa shi kuma ya aika ma Ubaydullah ibn Ziyad a lokacin yana gwamnan shi a Basra, ya aika mishi sako cewa ya bar Basra ya tafi Kufa ya wakilta wani a Basra, ya haɗa mashi dogon shi kuma sai ya wakilta kaninsa Usman bin Ziyad, shi kuma ya nufi Kufa. Lokacin da ya ce Kufa, mutane tunda suna jira Imam Hussein alaihi salam ya iso, sun ɗauka Imam Hussein yake tawa, saboda ya yi shi irin shirin da Ahlul suke a lokacin, ya sanya bakin rawani da a baya irin shiga ne ta kamala, ya ɓoye waye shi. Saboda haka lokacin da ya tunkaro Kufa, dimbin mutane suka zo suka tare shi, sun ɗauka Imam Hussein alaihi salam. To sai daga baya sai aka ga yana nufa gidan gwamnati, a san kuma Imam Hussein alaihi salam ba zai tafi gidan gwamnati ba, zai nufi inda al'umma suke, don saboda su suka gaito shi. Idan ya nufi gidan gwamnati sai ta bayyana cewa shi sabon gwamna ne ya zai shi ne Ubaydullah ibn Ziyad. Bayan ya samu tabbacin cewa wannan gwamnan nashi da ke Kufa ba zai masa irin yadda yake so, sai zuwa Ubaydullah, saboda shi ne la'ananne wanda yake shi yake dukkan abin da ya zai da yake so na shi da shi da komai. To Ubaydullah ibn Ziyad yana shiga Kufa, ya shiga su bace saboda irin tarin mutanen da ya gani wanda suka shirye suke su sadaukar da rayuwarsu su komai domin aiwatar da abin da Imam Hussein alaihi salam yake so. Yana nan sai fara aikin da zai ga ya raba mutane da wannan manufar tasu ta yanzu suna so su kawar da tsarin da Yazid yake so a tabbatar. A daidai lokacin guda shi ko Muslim ya sauka gidan Muhtar al-Thaqafi. Daga baya kuma ya koma gidan Hani bin Urwa, da ya fahimci cewa nan da an gano cewa yana gidan Muhtar, koma gidan Hani bin Urwa. So yana gidan Hani bin Urwa, mutane suna zuwa suna karɓar bayanai da gun suna ƙara yi masa baya, waɗanda ke baya suna ƙara yawa. Hatta kai ga cewa yana gudanar da abubuwa mutane suna bin sa. A daidai lokacin da Ubaydullah bin Ziyad ya fara aikin sai fara amfani da salo irin wanda miyagun shugabanni suke, salo na tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa da amfani da iko. Sai zaman cewa da farko ya fara amfani da kuɗi wajen janye wasu, yana sakin kuɗi, to makwaɗaita daga cikin wannan mutane sai zama kuɗi na janye su suna tafiya zuwa ga inda Ubaydullah bin Ziyad suna barin musulmi, suna warware bai aiki. To waɗanda kuma kuɗi ba su rinjaye su ba, sai suka yi fara amfani da ƙarfin iko. Yanzu duk wanda aka kama na farko ya ba da sakon cewa to yanzu fa wanda aka kama tare da musulmi, to magana ce ta za a kashe shi, za a ɗauki mummunan mataki a kansa. Wannan ya sa ya tsoro ya shiga cikin mutane da ya birkici ya shige su, sai zama su ma suna ta zanzanewa, har ta kai ga a takaice kenan, ta kai ga cewa yanzu an ban musulmi shi kaɗai. So yana a gidan da ya fahimci cewa yanzu yana gidan Hani bin Urwa, za a zo a sami shi sai ban gidan. Yana akan hanya ya zama cewa ba kowa tare da shi, kowa ya tafi ya bashi, saboda yanzu ana jin tsoron
abin matakin da Ubaidillah bin Ziyad zai yi. Wannan a takaice kenan. Labarin bayanin yana da tsawo sosai amma a takaice saboda lokaci. So yana cikin tafiya har ta kai ga yanzu ba shi da kowa kuma shi bai san gari ba wanda zai nuna masa inda za shi. Shi kuma Ubaidillah bin Ziyad a wannan lokacin ya sanya doka cewa kada a kama kowa, kada kowa ya bari a kama shi cikin dare yana yi. Shi kuma ga shi kadai, ga kishi ba kuma kowa tare da shi. Sannan ya kuma shi Ubaidillah bin Ziyad ya bada wato shelar cewa duk wanda ya gano inda Muslim yake to zai ba shi kyauta. Ya ba da kyauta mai tsoka cewa wanda ya gano inda Muslim yake to zai ba shi wannan kyauta, ko ya kawo mishi gawarsa ko kuma ya kawo shi a raye zai ba shi wannan kyauta mai tsoka. To haka Muslim ya kasance, gashi mutane sun amsa bai'a, ya tura wa imamu sako, imam yana shirin zuwa, gashi kuma yanzu mutane sun warware bai'a, a shi dama ba da gaske ba, shi ba da rasu tun daga Ubaidillah bin Ziyad ya zo kuma ya kawo sabon abu, duk sun zanzare sun bashi, sun warware bai'a. Shi kuma ya gashi ya koma shi kaɗai, gashi bai san gari. To haka ci gaba da yawo cikin dunguna a cikin Kufa. Ga kishi na damu sai ya zo daidai inda kofar wata mata take. Matan nan ta fito ta same shi ta ce, kai me kake a cikin gari? Ba kowa kuma an gashi an sanar da an aiko da sanarwa cewa kada a ga kama kowa yana yawo cikin gari a wannan lokacin. Sai ya shuru bai ce mata komai, daga ƙarshe sai ya bayyana mata ko shi ba yake cewa shi ne Muslim. Ga abin da ya faru da shi, ga irin abubuwan da mutanen Kufa suka yi masa. Wannan mata ana kiranta da Ɗau'a. To da ta ji labari shi ne Muslim, sai ta shigar da shi cikin gida, ta bashi abinci, ta bashi gurin kwana. To tana da wani yaro, shi kuma yaron yana irin ɗan leƙen asirin gidan gwamnati ne. Ta yi Muslim ishara kai ya bari yaron ya san inda yake, sai zaman cewa yana can wani guri. To amma kuma bayan Allah su yaushe suna kokarin tsayuwa da ibada. Tsoro baya hana su tsayuwa da abin da ya kawo su duniya na bautar Allah. Saboda haka tsakar dare tashi yana bautar Allah, yana ibada. Shi kuma wannan yaron ya ji sautin karatu da zikiri da sauransu da Muslim yake tsakar dare, sai kasa natsuwa. Da wannan mata tana ta dabarun da za ta ga ta dakatar da shi kai ya gano cewa Muslim na gida. Amma dai bai nasu ba, saboda yadda take gani ya rike gan tana ta kai komo zuwa inda Muslim din ke. Kashe sai da tashi ya ce gurin ya gano shi. Ai ko yana gano inda Muslim yake, sai zama cewa yanzu jira yake gari ya waye kawai je kai labari gidan gwamnati cewa ga inda Muslim yake. Haka kuma abin da ya faru ne, ya je gidan gwamnati ya ba da labari, ya ce Muslim na gidansu. Aka turo zuga ta mayaka, akan mutum ɗaya aka zo zuga ta mayaka masu yawan gaske, da kibau da masu da sauransu, kawai sun zo saboda mutum ɗaya su kashe shi. Na'am, sun san cewa waye shi, saboda su jinin Hashimawa, jinin Ahlul Bait, mutum ɗaya gayya ne, sun san sadauki ne, yana bukata a tara mutane da kansu ya kai shi. Haka suka taho suka zo suka gidan, yana jin karar takun dawakai, sai ce to lokaci yayi. Sai ya fara shi, ya zara takobi, ya yi addu'o'insa ya fita. Haka suka rufa mai cikin gidan, ya fara yaki da su, duk da cewa shi kadai ne, ga halin da yake duka, amma bai ja baya ba. Ya ci gaba da yaƙa su, duk inda ya shiga na shafe kawukansu suna zuba ƙasa. Har ta gagare sun kai zuwa gare shi, sun sa cikin shi hannu saboda ga kishi, sannan kuma ga shi kadai ne, ya yi yaƙi ya gaji, ya yi rauni. Haka ya sanya suka kama shi. Wani a wata ruwaya aka ce wani ta bayan lallafin suka masa nashi ta ga ya bullo ta gaba, sai zama ya faɗi ta fuskarsa. A wata ruwaya kuma aka ce wani ne ya sare shi da takobi ta gaban bakinsa, ya zama da cewa ta fasa haƙoransa manya na gaba, ta tsaga wannan haƙora ɗin, sai zama cewa amma haƙoran suna biyu saboda irin dukkan da aka masa baki jini da masa wasu. A takaice dai zaman cewa ya rauni yadda zai iya komai, amma duk da haka bai musu bai'a ba. Sai da suka zo suka shigo da yaudara, suka ce lallai yanzu suna ba shi aminci, za su ba shi aminci da sallama, za su ba shi aminci, ba za su yi musu ba, kawai abin da suka so su bari ya kai shi gidan gwamnati. Sai suka ba shi wannan aminci din, ya tabbatar da cewa suna da gaske, sun suka ce da gaske za su ba shi aminci, ba abin da su masa. Haka ya tafi gidan gwamnati. Bayan isa gidan gwamnati, shi kuma
Ubaidullah bin Ziyad yake ce wannan wakilin nasu wanda ya kaji kamar sai ce masa ai wace ka bashi aminci, ai ba mun aike ka bashi aminci ba ne, mun aike ka ne ka je ka tawo mana da shi ko a raye ko a mace. Batun ba da aminci wannan ba naka ba ne, don mu ce ka bashi aminci. Wannan al'amarin mu muke so mu yadda mun muka ga damu a yadda muke so shi. Wanda ko kashi abin da ya faru shine a takaice da shi Muslim din dama already lokacin da aka je kama Muslim aka je neman Muslim an tabbatar da cewa yana gidan Hani, to shi ma Hani da an kamo shi yana hannu a lokacin. Sai zama cewa duka su biyu aka yi musu kisan gilla, aka sa a ji can saman bene a filla kawukansu a jeho gangunan jikinsu ta saman bene su faɗo ƙasa, kuma ƙarshe abin da ya faru saman bene aka yayyanke kawukansu aka jeho gangan jikin ta faɗo. Wanda kamin haka ya ce a bada Ubaidullah bin Ziyad ya ce yana neman wata alfarma guda ɗaya. Suka ce me wannan alfarma ɗin? Ya ce yana so a bashi dama yin magana da ɗaya daga Umar bin Sa'ad. Aka bashi wannan dama ɗin ya keɓe shi da Umar ya ke saboda yana so ya samu izini daga Ubaidullah bin Ziyad ya bashi wannan dama ɗin ji ya gana da shi, amma yana jin abin da suke cewa. Ya ce yana neman abubuwa guda uku. Na ɗaya yana so ya ba da aiki zuwa ga Imam Muslim cewa kai ya tafi saboda ya riga ya bashi sauci ya bashi sako cewa aika da sako cewa kai. Na biyu akwai bashin da ya ci a nan yana so ya bashi takobinsa ya sai da ya je ya biya wannan bashi. Sannan na uku yana so idan an kashe shi to ya fanshi gawarsa daga hannun Ubaidullah bin Ziyad ya ba da ita zuwa ga aika da ita zuwa ga Imam Hussein alaihi salam ko aika ta zuwa ga ma'abuta imani su masa sallah su yi shi. Yana ga wannan magana je samu Ubaidullah ya gaya mai komai. Har Ubaidullah in ya faɗi wata kalma yake cewa ba a wato shi amini baya saba amana, wato baya warware amana, amma ana iya aminta da mahaici. Wato ya maida masa magana an aminta da shi ya yi ha'inci, an ba shi amana ya zo ya warware amana. To wannan shine abin da ya faru da Muslim da ƙarshe da ya zaman cewa ya shahada. Su manyan darussa a takaice da ke cikin wannan rayuwar ta Muslim da abin da ya na farko warware bai'a daga ma'abuta bai'a, wato mai addini kasancewa waɗanda suke tare da shi sun warware bai'a, wannan baya sa ya canza daga hadafin da yake akai. Sun warware bai'a amma wannan bai sa ya canza daga yadda yake ba. Abu na biyu kokarin cika alkawari, saboda an aike shi ne da ya cika alkawari ya aikata, amma duk da aka sa ayin da yake a ƙarshen rayuwar shi ya zai cika wannan aikin da aka dora shi akai. Abu na ƙarshe kuma shine tsayuwarsa da addini a kowane hali ya samu kanshi, sawa'un da mutane tare da shi ko ba mutane da shi, kokarin ce tsaye da abin da Allah ya dora masa. Wannan a takaice darussa ne guda uku waɗanda tsayuwar musulmi da ake da abin da ya zama cewa ta koyar. Wannan a takaice kenan, da fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu fara da waɗannan kalmomi. Allah madaukakin sarki kuma ya sanya mu cikin jerin tawagar Imam Hussein alaihi salam ranar gobe kiyama. Masu son bayani dalla-dalla dangane da abin da ya faru ko suna iya bibiyar littattafai ko kuma bayanan da malamai suka yi masu yalwa dangane da wannan kariya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi Muhammad wa sallallahu alaihi wa rahmatullahi ta'ala. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ai shi amuna son